Assalamu alaikum yan uwa na nisa da na kusa. Da farko dai sunana Musa Musa. Muna fi sani da dan bakwai a kamfanin Jarumai Entertainment. To mun tafi hutu amma a yanzu Allah ya yi mun dawo da zababban comedy da muka daura a YouTube namu mai suna Jarumai Entertainment. Idan ka shiga kai ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana kararrawa. Mun gode. In san wannan canjin na kai wannan kasar wallahi ya rikita mana kasa wallahi. Salamu alaikum. Ni kuma gani ji a yau. Amu alaikum salam. Habibi. Ya kike? Lafiya. Ya gari. Habibi wannan kuma wace ce? Dan bakwai yayi. Can aka gida gidansu muka tashi gani. Shine kuma na ganka zaune kusa da ita haka. Subhanallah. Ni za ka yi wa kariya? Ke zai miki. Ni ba budurwa mana. Zai fata mana. Kuma ya riga ya min alƙawari aure na zai. To ni kuma ya ce mun yayi ni kadai. Wallahi ƙaryan daga ke harshe. Sai mu duba mu gani. Sai na waina kuma daga ina. Wallahi wasu kannai na ne suka zo daga kauye wajen su aboki na nan dan bakwai. Sun zo biki gidan ne. Shine muka dan zauna muna dan tattaunawa. Wace ce kan wanka? Ke karya yake miki, ni budurwar shi ce. Ke zai miki ma alƙawari ya yi mun shi zai aure. Kun gan shi na muka da dukiya muka da son To kun san ko ƙarya ne muku? Ai ga na can ku tambaye shi. Allah ya maka dinga wuta. kusan me za mu yi mishi duka za mu yi mishi wanda ko gida ba zai iya tafiya ba. Tunda shi mayaudari ne yau sai mun koya mai hankali. Yalla mu kwashi nan kuwa mu yi mishi dukan tsiya. Ni fanboy. Fanboy. Ni ɗan mata hudu.